dalibin ma bakin ciki yake in bai sa hula irin waccan tangaran ba shi ma so yake isa ta takalmin sa na 3000 yayi masa kadan na 7000 yake so isa takalmi shi ma dai a ganshi masha Allah sannan irin ya shaddan nan ta 7000 ko 10012 irin ta yake so isa wanda ake mata abin nan gogan nan tana karo karo irin ta yake so shi ma kuma wai dalibi ne ta ba zai yoke da mai ilimi da dalibi wala dalibi dan duniya ne a to ba dan duniya ba wa zai shagala da wannan yace wai yana son karatu kuma yana son wannan ai ba zai yi ba ba sa haduwa inda ana son ilimi to kuma dole ai hakuri da domin ba zai yi kan samu duniya daidai da yadda ake dole kai hakuri da daya saboda shagalarka da ilimi ba zai baka dama kuma ka je ka nemi yadda ake samu saboda tana bukatar ita ma ka bata lokaci to ya za ka raba rayuwarka ka ce kana son ilimi sosai kuma kana son duniyar sosai ai ba za su haɗu ba to amma duk da haka kar ka manta in muna maganar ilimi ma'ana irin wannan muna maganar wanda yake da sha'awa ya zama malami mai wanda yake ya kai matuƙa wajen sanin ilimi amma kuma abin da yake wajibi ka sani na addininka kamar yadda mai ahlari ya faɗa wannan fardu ain to kuma dole ka fita ka neme shi ya zama ka gusar da jahilci a matsayinka na musulmi gabarin kanka dole ka yi kokari ka ga ka san abin da yake wajibi a kanka amma in ilimi kake so tsantsa to kuma dole ka bashi lokacinka baki daya ka bashi mafi yawan lokacinka koda baki daya bane amma dai mafi yawa to wannan shine zaka zama hakikanin dalibi kuma ilimi ana nema zuwa wani matsayi ne akwai lokacin da an kai wannan matsayi shikenan Allah ta'ala zai baka mabudin daga nan kuma sai kaga ka ci gaba da komai ya zama yayi sauki amma a farko kana bukatar ka dannin ka himma sannan kai hakuri da abin da yake na sha'anin duniya ka shagala da ilimi to anan insha Allah ta'ala sai ga Allah ya baka rabo a ciki kai ma ka zama kana da wato wani yanki na ilimi wanda musamman bukatuwa zuwa ga karantarwa